Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo da sauran mu, barkanku da barka da haka, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai suna Ɗan Hausa TV. Yan uwa idan kuna buƙatar wato kallon fina-finan Indiya Hausa to sai ku bi mu daga farko har ƙarshe domin ta hakan ne za ku samu wato san yanda muke ajiye fina-finai a cikin inda za mu ajiye muku fim. Kasancewar cewa wannan sabuwar channel tamu mai suna Ɗan Hausa TV 1 saboda cewa sabuwar channel ce za ku ga cewa idan muka ajiye muku link a ƙasan description za ku ga cewa baya aiki, to amma za mu jarraba ajiye muku shi a ƙasan description kenan. To idan dai har kun ga wato wanga bidiyo namu, abin da nake so da ku daure ku kalle shi daga farko har ƙarshe domin sai kun kalla daga farko har ƙarshe ta hakan ne zai sa wato ku ga ku saurara kuma ku ji yanda ake saukewa. Da farko dai abin da za a yi ku tsaya ku ga makullan sirrin da ke cikin wannan bidiyo domin za mu saka makullan sirri guda 4 a cikin wannan bidiyo. Idan har muka sa wannan makullan sirri guda 4 a cikin wannan bidiyo to ‘yan uwa kun ga idan ku ba ku tsaya kuka kalli bidiyon ba za ku gani makullan sirrin ba, dole sai kun tsaya kun kalle su domin wuri ɗaya za mu ajiye muku su a cikin bidiyon. Sannan kuma wannan bidiyo da kuke gani na playing ciki to wato wannan group ne namu na group na Telegram kenan wanda muke tallata muku a kullum, wanda a cikin shi ne muke tura duka wani sabon fim da ya wuta a kasuwa. In dai ya fita ran da ya fita ran nan muke ɗora ma waɗanda suke cikin group ɗin shi suna iya kallo suna saukewa kuma ba tare da sun saka makullan sirri ba ko kuma sun zo ta YouTube neman wani abu ba. To kenan ga ɗan uwa idan dai kana buƙatar wato kallon Indiya Hausa, kai ma kana da damar da za ka iya wato tsayawa ka kalli wannan bidiyo namu, kuma kana da damar da za ka ɗaukar number mu ka yi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram. To in dai kana buƙatar fina-finai insha Allah in dai ka yi mana magana a wajen ka ce mana kana buƙatar fina-finan Indiya Hausa to za mu gaya maka ko nawa za ka biya kowace ƙasa kake, sannan za ka samu wannan fina-finai insha Allah a kowace rana a kan kari. Kuma abin da zai ƙara burge ku kamar yadda kuke gani za ku ga a cikin group ɗin akwai fina-finai da yawa ga su nan kuna gani. To in yau ka shiga group ɗin namu wannan fina-finan su ma za ka gane su a ciki ne, za ka tardo su, za ka yi kallon su, za ka sauke su a cikin wayarka ba tare da ka saka makullan sirri ba. Sannan kuma ga guda 3 wanda muka yi muku alƙawari, wanda su wannan guda 3 ɗin a kowace rana muna tura su, kowace rana insha Allahu muna tura su. Sannan kuma ga garaɓasa waɗanda sun ka gabata a baya wanda ni kaina ba zan ce muku ga adadin su ba. To insha Allah ‘yan uwa idan dai har kun ga wato makullan sirrin da na ce muku wato guda 4 kenan, to abin da za ku yi ‘yan uwa shine sai ku ɗauki wannan makullan sirri ku saka su a cikin kanku ko kuma ku rubuta wani waje ku aje, sai ku diba inda kun ga wannan link na bidiyo, inda kun ga link ɗin bidiyon to sai ku zo ku danna kan link ɗin, to zai kai ku za ku ga first film wannan. Idan kun ga wannan first film ɗin to abin da za ku yi ɗan uwa shine sai ku je wato ku taɓa shi, idan ku taɓa shi zai nuna muku saka makullan sirri, idan kuka saka makullan sirri sai ku danna alamar enter.